Kawun Mama TV ku mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin mu mun gode. Zara musiba ce wallahi. Hello? To za a tura. Kuma wallahi 100 zan tura miki. Hello? Sun shigo. Me kika da Allah ki daina irin magana nan wallahi ba gaba ne. Dan Allah ki fada mun gaskiya man. Wallahi haka ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Your account is too low for this wallahi da ne shiga wallahi da ba ya shiga. Wai wallahi din na tura mata wallahi kudin gaba ɗaya na tura mata 500 ta sa na zari inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi Allah ku taimaka mu wallahi da ba shiga wallahi ba shiga da Allah wallahi za ta sana zari wallahi ta aikin banza aikin wafi wai kai dalla me yake da mun ka ne ina waya kasa na kashe waya kai ba gaira ba dalili Allah ka ruwa ka gani na je tura mazara 500 ta tambaye kuɗa tura mata 500 wallahi tsautsayi kawai da karan kwana sai sa na tura mata duk a kuɗa kan kwashe na tura mata aikin banza aikin wafi wai ce ku neme su mu nan karatu kai muka sa a gaba yanzu ba taimako kenan ba taimako kenan